a wannan tasha African TV nake muku sallama, sunana Coach Munzali Ali Sadiq kofar Mazugal. Yau za mu taba abin da yake damun mutane. Kun san menene masu kallo? Kabarin kaji. Ko in ce farfesu, ko in ce shawarma, ko boga. Ni da take kawo mana tumbi. Me za ka yi tumbi ya tafi? Ka motsa shi. Amma fa idan za ka motsa shi, ka tabbatar abincin dare ka ajiye shi gefe ɗaya. Idan 8 ta yi baka ci abinci ba, babu abu mai daɗi ka nemi 'ya'yan itatuwa. Kai barin ƙara tunasar da ku, Allah subhanahu wata'ala ya yi mana wata hikima da talaka da mai kuɗi da shugaba da jahili da mai ilimi. Duk ya haɗa mu a waje ɗaya. Kuma ya zamanto duk kuɗi ɗaya muke ci, sai dai kawai kai ka ƙara kuɗi. In ka ɗauko mangwaro, mangwaron naira 100 za ka sha, talaka na naira 20 zai sha. In ka sha na 1000 sai a ce ba lafiya. Rake iri ɗaya za mu sha, goba iri ɗaya, salad iri ɗaya, ko komai namu iri ɗaya. 'Ya'yan itatuwa babu wani masani a duniya da zai ce ma ga iya amfaninsu, sai dai ya faɗi yayin da zai yi. To da daddare an fi cin su don su ƙara lafiya. Yadda likitoci suke faɗa shi 0 fat ne. To me taɓa tumbin, kwanta min da ɗan yatsunka haka. To samun hannunka a ƙirji sai kai baya. Ba wahala mai gida. Tumbin da nake so ka rabu da shi. To za mu ƙirga 10 a hankali. 1, 2, 3, 4, 5. Mai gida, idan ka sake cikinka ya kaɗa min sai ka canza bai mun ba. 4, 5, taɓa min kabarin kajin nan. 6, 7 ya ustaz. A 10 muka ebe 7, saura nawa masu kallon mu? Yagwa ga yarinya ta faɗa saura 3, kar ka ɗago kabarin kaji. Shamsu, nawa muke ragowa? Nawa? A'a baka faɗa ba, saura nawa a 10? A'a 2 dai ko? Saura 1. Akar baka lahu. Saura nawa? 2. To masha Allah sai ku ɗago. To sai mu ƙara kashi na 2, miƙar da ƙafa mai gida, baya, buɗe min hannunka. 1, 2, 3, 4, kaga yadda za ka yi. 5, waya naga kana gumi lafiya? 6, saura 4. A 10 muka ebe 6 masu kallon mu, saura nawa Shamsu? 4 ko? Muna ragowar nawa? Saura 3. Baka sani ba? Kabarin kajin mu je? Saura 2. Saura 1. Masha Allah. To masu kallon mu, kun ga yadda muka taɓa tumbi kashi 2, ku biyo mu za mu ci gaba da taɓa tumbi don a rabu da shi. Sunana Coach Munzali Ali Sadiq kofar Mazugal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.